annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayi ka kalle ta ka ji dadi ba wai kwalliya ba ce ayi ha to amma malam tayi kwalliya ai za ta da ta ta da hankali ba ta kadai ba ce malam na'am tayi kwalliya tayi tsafta ta iya girki ta je ta zagi mahaifiyarka da ta rufe kenan to tsaya ya za ka kalle ta ka ji dadi amma kwalliya ta kyau dai kai wallahi ba za ma ka ga kyan kwalliyar ba ba zai ga kwalliyar ba ba zai gani ba to shine dole sai ta hada wasu akhlaq wanda ake so alfadila wanda za su janyo hankalinsa sosai shi wannan hadisin na iza nazara ilai hasratu wa iza ghaba anha hafizatu fi malihi wa irdihi sannan kuma iza amaraha ata'atu wa annan abu uku sun kunshi abu sun kai 100 ina da su wanda na tsantsare su muka yi tunani akai muka yi bincike a cikin littattafai wanda su ya kamata mata da maza su hada hatta fa a cikin haƙƙin miji da kake gani ko haƙƙin mata hatta irin wannan magana da za ta masa kai hatta bacci da za ka yi a tsara baccinka haƙƙin mace ne akwai abubuwa da yawa bacci ma idan mutum zai bacci da za ka yi ka samu nutsuwa haƙƙinta ne ka kula da baccinka in ba ta yi kuma kai ma kuma haƙƙinka ne ka kula da baccinta to ta yaya malaman mutane ne very good da kyau to in kun hadu kun yi baccin ku bi shikenan idan ka kwanta kana bacci inda wasu yara masu karau da gidan ta hana su in baki sun shigo eh wance ce bacci yake duk wannan haƙƙinta ne yana cikin haƙƙinta karfa a ce mallake ta yi aha to ita kuma fa to kai ma haka ila tana da ciki ila an bata wasu magunguna ila an ce ta huta haka zakai kai ma yaran in kana bacci ka tukatare in za su hayaniya ku shiru maman ku tai bacci duk hakokin ku ne wai na kama karamin abu ne wanda ba za ka taba tunani shin yana ma cikin haƙi ba haƙi ne mu a cikin hakokin hatta yadda za ta tashe ka daga bacci wallahi haƙi ne ina ga mata an ce kar ki je ki dandan karamai duka yanzu haushi ya furgita ya tashi ya kwada miki mari yadda zaki tashi miji daga bacci kanshinki kanshinki ne zai fara tashin sa ba ma kan ki je da taba shi taho gurin hancin sa da kanshinki kanshin zai je ya tashi kanshi kawai insha Allah kuma ku gwada kai da matarka kai kwalliya ta sa kanshi da ya dan ji kanshi mai dadi zai dan bude ido sai kuma ya ga kyau na kwalliya ya ga murmushi da sauransu to shikenan amma wai a je ana ka tashi koi sallah ina ai kin mata haƙi bane haka kai ma haka kai ma ka tashe ta da fara'arka ka taba ta inda suka ta san kai bari kar ma a ce nayi rashin kunya kai mata kubla a kumatin ta shine tashi tashi wance da suna kamar kiss ko wani abu ita ma haka duk muna ga musu saboda dai mai zuciya ita tumanina take nema kuma nutsuwa take nema babu zance rashin kunya to ai leakage ne ni kuma na abin da nake koyawa a wani guri ba na zubo su anan saboda ni ma ina neman kudi a wani guri shine ai amma gaskiya saboda Allah abubuwan akwai abun kula kuma abu ne masu sauki da mata za su bi da maza da sun ji dadin rayuwar su amma kazanta gaskiya kamar yadda kai tambaya kazanta ba a bar ai shin bace ko a hakura idan ka ga matar ka kazanta da ta yi yawa ka sai da zaka ka hada mu da ita mu musa ta saiti in mai saituwa ce mu gaya mata cikin dabara ba mai saituwa bace kai ta can gurin iyaye su mata fada ai duk abin ka dai wannan sakin shine ba a so yawwa rabuwan nan bata da fa'ida duk matar da ka dora ta a hanya kai kokarin gyara ta zaka ji dadin ta haka mijin da mace ta yi kokarin gyara shi zaka ji